Rashi shi ne babba min daɗe ba mai kamar sa ba, shi ya koya a mana jazaba mi ta yaban da hamji ta ba. Sharif Rabi Usman baba a Ramadan ya mutu wata babba. Shi kanka da mashi gwarzo Sharif Rabi Usman baba mai tsumagiyar yabon manzo. Da sunanka wanda kai umaku kai nake nufi rabbi khaliku, tsare ni sharri na yan tsurku, yarda in yi ta'aziyar teku. Rabi Usman minti uku. Sha'irai mun shiga tension mun rasa babban foundation, komanda mai ce mana action mai tsumagiya production, sharifi jinin dan Quraishin. Allah shi kanka da mai gwarzo Sharif Rabi Usman baba mai tsumagiyar yabon manzo. Ramadan ya mutu ranar Khamis, watan buɗe ƙofofin Firdaus, watan da aka ɗaure Iblis. A ranar muka yi rashi na ra'is, rabbi ya kunyata yan kusus. La ilaha illallah, yau mun yi rashi na ma'adihu, mai waka ya kadaita ilahu, babban mawaƙin misbahu, mai biyayya a gurin shehu. Allah shi kanka da mashi gwarzo Sharif Rabi Usman baba mai tsumagiyar yabon manzo. Sharif Rabi'u akwai shi da'a, Sharif Rabi'u akwai shi fara'a, Sharif Rabi'u na san jama'a, a gaskiya Rabi'u ya yi sa'a, ya mutu watan karɓar addu'a. Ubangiji Rabbu sama'u murisna mun yi ruku'u, domin Muhammad Shafi'u ka gafarta wa Malam Rabi'u shugaban duk shu'ara'u. Kullu nafsin za'iqatul maut ayar Qur'ani ce, jakaran da na zo kan ayar nan ni sai na mauci. Rigar nan babu ya a gare ta bare kuma hannaye, ba rigar yadi ce ba bare kan balla maballaye. Rigar nan dai mutuwa da zai yi da na tube ta, da na tube ta. Wayyo kaina, mutuwa riga ce ba ta fita.